matata baki bata rai. Kai ne farin ciki na, sanyin idanuwa na, a zaman mu ni da kai jagora na, ba ka ɓatar rai. Ce soyayya na ji na yarda, sanyin da ke ciki ba shi da illa kamar ruwan landa. Ra'ayin fulani ne tallan nono, waɗansu kuma ganda. Na ra'ayin a soyayya ke ce na saka ki a rai. Kai ne farin ciki na, sanyin idanuwa na, a zaman mu ne da ke matsayin matata baki bata rai. an ce da kai nawa ikon Allah, da ni da kai kenan. Inda ana ganin wata ado ba gefe zahara tana nan. An ce cikin zaman tare akan saba gare mu ba wannan. San gaskiya muna kare haƙƙin junan mu ba san rai. Ke ce farin ciki na, sanyin idanuwa na, a zaman mani da kai jagora na, ba ka ɓatar rai. auren da an kayo kan soyayya ya fi kyau sosai. In an shuka bishiya domin Allah ta fi kyamar sai. Ɗakin da babu so zafi da yaji ya fi tattasai. Zan kai ki shakatawa honi mun je garin turai. Kai ne farin ciki na, sanyin idanuwa na, A zaman mu ne da ke matsayin matata baki bata rai. komai na mallaka kai zan baiwa, ba na jin kyashi. In har na ganka ko ina jin yunwa, sai in ji na koshi. Ba zan farin ciki ɓacin raina, kai ke kauda shi. Kai za na lallaba in maka wasa irin na jarirai. Ke ce farin ciki na, sanyin idanuwa na, a zaman mu ne da ke matsayin matata baki bata rai. Kai ne farin ciki na, sanyin idanuwa na, a zaman mu ni da kai jagora na, ba ka ɓatar rai. Assalamu alaikum wa rahmatullah, 'yan ƙasar Nijar gabaki ɗaya ko kuma in ce age. Ni ne nan naku Abdulazizi wanda kuka sani da this boy. Na sani ga duk ma wanda suke son bidiyo kan namu da ma wanda ba su son bidiyo mu, da duk wanda ya shirya mai wani bidiyo yana iya ya kira wannan lamba. Bayan wannan kuma bayan wannan bidiyo da ya gabata ana iya shirya komi da komi. Bayan wannan kuma duk wasu gayu masu bukata musu bidiyo wannan ba matsala, wani in sun zo gurbin Nijar suna iya kiran lamba kamar wannan. Magana ta kare za a musu bidiyo da baki ɗayan da suke so. Sannan kuma suna iya su kira kawai wannan lamba. Bayan wannan muna godiya da duk wasu masoyanmu na garin Agi.